Sunana Usaina Iliyasu. Na zo daga Kaduna North Local Government. Na zo akan mijina soja Navy. An tura mijina operation Taraba sati ba ruwa. Sai ya ce min za a tura su wani guri. Sai na ce mishi to lokacin da muka yi wata waya da shi na ƙarshe. Shiru ban ji kiran shi ba, na yi tunanin tunda ya ce min za a tura shi operation wani guri, shi ya sa ban tada hankali na ba. Sati ɗaya sati biyu abu ya kwana biyu, sai hankali na sai ya tashi sosai. Wata rana ina zaune da daddare sai ga wani kira. Bayan kamar sati nawa ko wata nawa? Ya kai zai kai kuma wata biyu.